Shin ka kusan hanya mafi sauki wajen adana hotunanka ta yacce ba za ka taɓa rasa su ba har abada? So yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya kalli bidiyon nan don sanin wannan hanya. Hello friends, wannan hanya ita ce mafi sauki wajen adana hotunanka don ka rasa su. Kai tsaye kana shigowa cikin browser ka yi kai searching ɗin googlephotos.com. So googlephotos.com zai baka dama ka adana hotunanka ta yacce ba za ka taɓa rasa su ba. Da zaran ka shigo nan za ka ga alamun plus button sai ka danna shi, za ka ga alamun font sai ka danna shi. To kana danna shi ka rasa ga wajen inda aka sa file. So anan zai baka dama ka je ka ɗauko hotunanka ko ina inda suke a cikin wato ainihin kan wayanka. Za ta iya nan kai wato ainihin selecting folder da kake so ka sa hotunan ka kai tsaye. Bari mu misali da wannan mai makin din shi, za ka ga can an nuna select sai kai select. So hakan zai baka dama gashi na a ƙasa za ka ga yana wato ainihin uploaded. Wannan zai baka dama wajen ka sa hotunan ka a Google Photos wato a Google ta yadda ba za ka taɓa rasa su ba. So kai ma yana da matuƙar muhimmanci ka je ka ɗora naka hotunan a cikin Google ɗinka. So bayan ka ɗora hotunan